An fara nuna shahararren fim ɗin nan mai suna Makota a Bayero Mall da ke Kano a Fim Hausa Sinima. Fim ɗin Makota dai ya kunshi Nuhu da Musa Mai sana'a inda suke ta taɓurza a kan kasuwanci domin kuwa sun fito a makota ne na kasuwa a kasuwar kantin kwari. A wannan fim dai an nuna abubuwa da yawa musamman wanda suka shafi kasuwanci da kuma hassada ga abokanan kasuwa. An sanar cewa za a fara nuna fim ɗin Makota a 4 ga watan 6 na 2021 a Bayero Mall da ke Kano, kuma wannan fim da alamu cewa zai tara jama'a musamman ganin yadda fim ɗin ya ɗauki hankalin mutane tun daga wajen nuna tallansa a social media da aka yi. To jama'a, barkan ku da warhaka, ni ne naku dai Nuhu. Na sake da muku da albishirin cewa za mu fara nuna fim ɗinmu mai suna Makota a Film House Cinema ran Juma'a 4 ga watan Jun ta wannan shekara an Allah ya yarda, ma'ana wannan Juma'ar mai zuwa kenan. Kar ku bari a baku labari, za ku ga yadda ake fafatawa tsakanin actor da actor, actress da actress, sannan akwai yanzu haka an fara nuna fim ɗin Makota, sai dai da alamu cewa fim ɗin zai yi kasuwa, kuma dai yaya fim ɗin zai kasance a sinima za mu kawo muku rahoto akan kuɗin da ya tara da kuma adadin mutanen da suka kalli fim ɗin, wanda insha Allah in kuka kasance da wannan channel a koda yaushe za ku na samun irin waɗannan rahotanni akan fina-finan Hausa da ake nunawa a sinima a koda yaushe. Allah ya isa, me kake ce mai, me kuke tattaunawa? Ka je makaranta ba, ka je makaranta da abin da muke cewa. Na tafi ɗakin Allah ma sai an bi ni da masifa. Na tafi Saudiya ka kwace min kwastoma. A nan baka bar ni ba a kasuwa. Kwastoma na masu kamun kaya 'yan China. Baka bar ni ba, ka kashe ni ka huta.